FM Nishaɗi TV domin kasancewa cikin nishaɗi da na subscribe tare da ƙararrawar sanarwa. FM Nishaɗi TV tasha ce wadda ta fice wajen an da yawo cikin nishaɗi da haɗaɗɗen waƙoƙi, fitattun jaruman sati, waƙoƙin da suka yi fice a cikin sati, shari akan mawaƙa da sai sauransu. Mun gode. Ni ce taku tashar Nishaɗi TV. Ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe. Wasa nake ba ina son ki, so nake yi na sami iso gunki. Ba da wasa nake ba ina son ka, so nake yi na sami iso gunka. Duba ce ga sama wuta ce katab, ko ina da hasken taurari. Sun zagaye wata sinayi mai yado, sun isar wa kallon mai zari. Ga zara nan a tsakiyar fadawa, kai a sunkuye ba mai tare. Toni ne watan ke kuma zara, taurarin ku 'ya'yan fadar ke. Da yaushe yana ƙoƙari don ya ceci raina na shaida. Lauyana yana himma shi ma mun kare ni ko ba ni da shaida. Ga sota yana yaƙi don ni, don nasira har ya saida. Amma dai maceci na ainihi wanda ke kawon ɗauki. Domin rayuwa mutum yana buƙatar iska tatacciya, ya buƙaci ruwa har da abinci domin ya samu zama lafiya. Ni murmushin kiɗai kawai ya shan in zan yi rayuwa cikin duniya. Sanki ne ruwana da abinci har da dukkanin iskar shaka. Ba da wasa nake ba ina son ka, so nake yi na sami iso gunki. Makomar fure idan babu rana, menene makomar ƙasa in ba sama a ganina? Idan babu taki to menene mutuncin gona? Idan babu kai babu ni, an mance duka sunana. Kai ne cikin mafarkaina, in dai na tashi daga bacci, kai ne na farko